ne za ku shigo mana gida kamar ana fara. Abinci za mu je yunwa muke ji. Ina bai yi abinci ba ne. Kun ba ta abincin da aka dafa muku ne? Kai, yalla malam bai zama kai. Yalla nan cima ba. Yunwa muke ji. Yunwa kuke ji? Yunwa wallahi maman ya buya ya yi tafiya ba. Nufin ku abinci ka zo ci gidan nan? To bari ka je in gaya muku. Tashi na kenan nan tashi na ga babu komai a gidan, babu kowa ma. Yanzu haka yunwa nake ji nace bari in zo gurin ko zan samu abin da zan taba. Ko kuma kun to kun ce mun kuna jin yunwa. Kin ga naira biyar kwana su uku. Na sai da Allah ko sisi ba. Muna zaune ta zaman talauci a gidan nan. Abinci. Kai na maye ne kai na ce ma babu kowa. Ke manya ne. Ya ce karki shiga musu gida babba abinci sai sakalkalewa kina yi sai giya. Dan larabu da shi. Ni yanzu kun san me faru? Ba wani bobe wannan zaman banzan ya ishe ni. Mu kawai sai dai mu zauna a gida sai an girka a bamu. Ba za mu taimaka gida ba. Sai dai mu sare da nasu. Gaskiya wannan zaman banzan ya ishe. Wallahi garin ne ya shi wuta wallahi. Ba wani wuta ba mu nemi abin yi bane ba kawai. Ni na gaji wannan zaman talaucin. Gane ya yana mu. Me ba ni ne ga tsoron da ni har ka sa hanji na sun fefeke. Dalla mun yi tunani ne dalla. Kuma ai sai ka sa in fita da gudu ai. Ka sa zuciya To ya isa dalla. Tunani muka yi mai amfani. Wani irin tunani muka yi. Ina wannan yarinya wanda muna wasan banza da ita. Mun ta tafi yanzu ta tafi kasar waje ta yi kudi muna gani tana yin bidiyo a gari tana baza shi. Waye? Cizo one Germany. Dama yana nan? Mutum yadda ta aure Baturiya ta yi aure da Baturiya. Ta yi na rance da Allah. Baturiya ba kace. Baturiya ta aure. Aiki yake a san? Aiki yake yi. Baturiya yana yi aiki yanzu ya yi kudi. A Germany. A Germany. Mu mun samu aiki. Allah. A to mi za mu tsami ana kan komai na zamani. Jamani ba ka ne ba. Wallahi kuma kai. Ya ko gani. Ni na tafi jamani. Ba aiki yake a san ba? Wallahi da ko jakanki. Ba yana aiki a can ba? Tana can tana. Kuma mun samu aiki bari shiga dauko jaka. Dauko jaka. Madu bai lai. Jaka dauko jaka. Kai ɗan yarba sai laba ba kamar aboki yanzu duk yanda na yi da mai unguwa kada ya kore ku akan kes ɗin agwagwan nan ya janye shi sai da ya kore ku kenan. Ke mu ba baro ne agwagwa bane mu yanzu mun fi karfin agwagwa Germany za mu je. Za mu tafi Germany mun fi karfin satar agwagwa wallahi. Ina za ku je? Germany. A me za ku je? Yanzu tasha za mu tafi mu je mu hawo mota mana. A mota za ku tafi Germany. Ka taba ganin ina ka tafi Germany a mota? Kai baka san maman su kamar tsohon dan union bane. Kai baka san babana shine shugaban yan union na Kano gaba ɗaya ba. Yanzu Kano land za mu je mu hawo mota sai Germany. To waye ga muku da wano ce Germany da za a je a harkar a tafi mota a tafi Germany? Mu a mota za mu je. Mu a mota za mu je. A mota? Allah tsara bari in ga muku gaskiya. Ba me muku ku tsaya da kafar ku sai Allah. Duk wanda kuka ga shi yanzu an san tare da waye je da za ku je ku bi shi. Tare da waye. Na ruwan mu kawai tafiya za mu yi mu a mota za mu je. Wannan yana mana bakin ciki ne. Lokacin mu tafi da Allah. Dan iska ne. Wace da Allah Kamalu, ke kin zo kin wani sayar da mu a nan wurin da tuni yanzu mun kai Germany. Kin sayar da mu menene ta faru? Kun san me fa me yasa na tsaye da ku a wurin nan? Tunani na yi mai kyau akan dan mai unguwan nan. Shawara ya bamu fa. Daga jin Germany nan kasan za ta yi nisa. Kawai abin da shawara da nake ganin za a mu kirawo cizo. Mu kira shi. Ya turo mana kuɗin jirgi ko drop ko kuma ya turo mana jirgi ya dauke mu dinda mu abokanansa ne inda amana ba zai manta da mu ba. Kuma ba haka ne. Wannan magana yana To kun gani a kira sa a waya mu gaya masa za mu zo. Ba wani surprise. A sa hands free ko? Sa hands free kowa ya ji ansa kowa. A ta bane mu ma baje mure idan ka ba mu je Germany. Tana ringi. Jam jam.
Yam is very nice. Ah, why you kira na kuma? Hello? Hello? Da wa nake magana ne? Kamar aboki ne da ɗan yarbawa da sale baba. Kai! Ka ce yau annoba ce da kanta. Mutane na ya aka yi ne, ya me ke faruwa ne na ga yau kun kira ni ne? Yawwa mun tashi ne in ba mu da kosisi talauci ya ishe mu. Sai muka yi tunani akan ai muna da ɗan uwa a Germany kuma kana samun kuɗi to shine za mu zo mu ma sai ka neman mana aiki. Shine muka ce to maimakon mu tawo da Hausa mu kira ka tura mana ko drop ɗin jirgi ne ke mu. Saboda na san da abokantakan mu akwai amana. Amma ku mahaukata ne wallahi tallahi. To bari an gaya muku kuji. Kun gani nan yanzu haka a Germany ni kai na nan da kuke gani na garin kwaki nake sha. Garin kwaki a Germany. Garin rogo nake sha. An samu matsala. Za mu kira ka bari mu ɗan yi shawara. Za mu kira ki. Oke to shikenan ba matsala sai na ji ku. Za mu kira ki an jima. Ai, mu ya garin kwaki a nan mu je Germany mu ya garin kwaki. Chizo, what is happening? Ai ki bari kawai. Dan yarbawa da kamar aboki da wannan sun fitine ni wai yanzu sun kira ni akan cewa suna so za su zo Germany. Lokacin da mana Najeriya yaran nan ba su da wani aiki sai sace-sace, dauke-dauke, kapce-kapce, kwacen waya, gidajen mutane, shagunan mutane suke shiga suna ɗaukar kayan mutane sun kira ni wai suna so za su zo Germany. Ba zai yiwu ba. Ai blocking ɗinsu zai yi. Wallahi blocking ɗinsu ko ya kika ce asiri. To, saboda ba zai yiwu ina cikin jin daɗi na a Germany Allah ya tarfa wa gari na nono haka kawai ku zo ku addabe ni ba zai yiwu ba. Wallahi blocking ɗinsu come astrid. Sa garin kwaki a ba dan mu je Germany mu sa garin kwaki. Gwada muka kira shi yanzu ga mun yi sufura sai dai mu kwana mu a titi ko a kama mu. Ka san Germany ba irin Najeriya ba ce yanzu a kama mu a ci birrika ne. Allah. Aha. Ba dan zan koma. Ni ma koma gida zan kawai. Mu sana'a. Ba sai mai da kai buri ba. Zan koma. Zan ma da gida. Ni ma Abokina. ka ga ma da gida ni ma. Ka kawo inna abincin da za ta ma ne? Kai, yalla malam me kai. Ina ma magana kana. Umma da na ji kararrawa ba shege nike. Sorry mutum. Muje. Haushi dalla, haushi yawa da dalla. Ina danno shi na ƙara wudo. Muje biko amma Allah ya ƙara mai na in ba yana ran sauke da ake yi. Ce hakuri ya hakuri. Wude to. Yanzu dan shayya riga ta kake kai. Kamal sauke da ake yi ta. Kaga. Kamal ai gaba ɗaya na gigice ne wannan. A'a. Bari kunne na ya dawo ba. Muje daga maru. Muje. Silent kai. Kai za mu su ban ma na yi shiru dalla. To muje. Daga shigarka. kuma Action. daga shiga cikin Kai, talla malam wai ba in ban kwada mamari ba.